rashin abban mu gatana dan imamul anbiya baba rabbi ya sa mutuwa ta zammu. Mun yi rashi ba dan kalilan ba na rashin abban mu gatana dan imamul anbiya baba rabbi ya sa mutuwa ta zammu hutu. Mallaki a hadin kai ke iko da bayi, ni ne bawan kamar rauni kuma roƙoƙin kanayi. Duk abin da ya zafafa mani rai kai da ke mani sanyi, taimaka mani in yi marsiya alfarmar mai cikar matsayi. Mun yi rashi ba dan kalilan ba na rashin abban mu gatana dan imamul anbiya baba rabbi ya sa mutuwa ta zama hutu. Amma kafin na fara na yi salati gun habibi sayyidul akalaki din nan mai ɗumbin daraja madubi. A ciki na sanya alaye da sabu saboda sun bi umarnin shugaba kuma gun yaƙi su sun ka ɗaukan bi. A ciki na sa waliyai masu rukun suna da dama, masu tsantsar nuna ƙaunar ɗaha akan haka sun ka girma. Kudubul makatu mutujani tabbas mu mun sallama ma sai tilani da bara gausin layi maza abin nema. Mun yi rashi ba dan kalilan ba na rashin abban mu gatana dan imamul anbiya baba rabbi ya sa mutuwa ta zama hutu. Bayan na yi salati na kujiya ku ikiwani, taziya zaniyo wa iyaye na da ikiwani, domin rasuwar mahaifina mai tarbiya gare ni, dan yin shaida wa al'umma duka 'yan ƙauye da 'yan birni. Shaƙu da alhaji shaƙuwa kuma mai samar da kewa, shi yasa a cikin dukan lamari halinsa nake tunawa. Shi mutum ne mai yawan haƙuri baya rigima da kowa, a karamci ko makwabta sun shaida ba a san kamata yi ba. Mun yi rashi ba dan kalilan ba na rashin abban mu gatana dan imamul anbiya baba rabbi ya sa mutuwa ta zama hutu. Ba alfahari ba ko cika baki zance da fitacce, gundugu wanda ya san shi zancen ya zama gaskatacce, dan duk wanda ya rayu da shi lalle da wuya ya mance alkhairin alhaji da ɗabi'u na samun su sai dace. A ibadar rabana bai wasa ya tsayu baya hutu, sallah azumi ya sa gaba kullum ba maganar kirubutu. Sannan ga lazumi ko yaushe kun ji a bayatu, sannan da rikon zumunci alhaji kan haka bai bidar hutu. Mun yi rashi ba dan kalilan ba na rashin abban mu gatana dan imamul anbiya baba rabbi ya sa mutuwa ta zama hutu. Kuma bai bambanta 'ya'ya nai da ɗiyan danginsa mun ji, ya ɗauka duk ɗaya don alfarmar mai
zakaran magana da Hausawa ke yi wai babba juji a fage na mutuntaka ai shaide ba a gida ba har daji. Gaskiyar lamari fa alhaji ya tare kyawun ɗabi'a, kamun kai ke gare shi kwarai bai cewa da a'a, sai zance mai mahimmanci a bisa haƙƙin shari'a, wanda ko da malami ya jance ya ce za ya bai ɗa. Mun yi rashi ba dan kalilan ba, na rashin abban magatana, dan imamul anbiya baba rabu ya samu tuwa ta zan hutu. Sana zamantakewa ta da iyali baya wargi, dan da wayo na muke cin nama sai mun rage kingi, kuma ban yadda mu kwari diya na makwabta ko zagi, har in ya ga za mu zalunce su akan haka sai ya ɗau mu bugi. Ga mun gane daidai muke mu da kowa, duk wanda ya zo gidan dan gida ne ba wata takurawa, shi yasa kowa ya rayu da alhaji dole ya ba shi kewa, wanda duka ji yayi musun zancen nan nawo kace da shi wawa. Mun yi rashi ba dan kalilan ba, na rashin abban magatana, dan imamul anbiya baba rabu ya samu tuwa ta zan hutu. Kun san yau gobe kwana tashi mai sawa girma, mai sa yaro ya zamto tsoho har fa ya kasa nema, magana ce dunkuli mai ji sai an fassara ma, ita ke kai wanda ke tsaye kwance ya zam da jikinsa ya ki zama. Akwai al'ajabi tsufa mai sa tausai da kuka, likita bari maganinsa bare a wurin malam da boka, domin shi ya zo gurin shi guda ɗaya kasar haka, ranar rabuwa da shi sai ran da mutane za su mawanka. Mun yi rashi ba dan kalilan ba, na rashin abban magatana, dan imamul anbiya baba rabu ya samu tuwa ta zan hutu. Gaskiyar al'amari sha'anin tsufa na firgita ni, shi ne ke jaza mai karfi kaga ya koma da rauni, lokacin da ya zo wa babana tabbas ya girgiza ni, na koma tausayin wanda da ke jin tausai gare ni. Kusan da na dube shi a zuci na kan ji kunci, na gada komai da kan shi yake yin shi cikin mutunci, har sai da ta kai ga samun hutun baba ya samu barci, shi yasa duk wanda ya yi sake da ibadar rabu ya yi sakaci. Mun yi rashi ba dan kalilan ba, na rashin abban magatana, dan imamul anbiya baba rabu ya samu tuwa ta zan hutu. Zancen gada ne akwai makasudin yin shi a sadarina, in na tuna yadda baba ya jajirce a dare da rana, ga ibadar rabbuna Allah mai girma kalikina, sababin su
mai tsanani ya kama ciki na yi alhaji har da mai su. Hajiya ta yi man waya ta ce barcin da nake na taso, da na je na ishe shi a rarraho magani na sama bayan su. Mun yi rashi ba ɗan kalilan ba, na rashin abban magata na, don imamul anbiya babaranmu ya samu tuwa ta zan hutu. Take ko da na kalli alhaji tausayi na ya lullube ni, alishe na ya kare ba ka ji na sako zai ma bayani, ka fahimci abin da baba yake cewa a bisa yaƙini. Ranar na firgice don duban yadda jikinsa ya yi tsanani. Sai duk muka hallara ni da dangi na muka kewaye shi, in mun kwantar da shi numfashi zai yi kaɗan gare shi, sai dai a jikin fulan shi na bacci nan muka jingine shi, muka tai sallah akwai tijjani buna sadaka shi sai shi. Mun yi rashi ba ɗan kalilan ba, na rashin abban magata na, don imamul anbiya babaranmu ya samu tuwa ta zan hutu. Muna cikin masallaci yara suka fara kuka, su da mata in suna a gida ba ga bakakka, sautin su ya zam sanarwa gumma cikin murya sakakka. Muka zo muka dinga ban haƙuri, kun san mata da ɗan yanka. Da na dogon alhaji sai na ce masu ran shi yana jikin shi, san ba mutuwa bace yayi bacci ne ya lullube shi. Kun ga gashi da natsuwa ta yi tamkar kai magana ya tashi, sai da nura ya ce da ni haba Hamza ka duba bayan numfashi. Mun yi rashi ba ɗan kalilan ba, na rashin abban magata na, don imamul anbiya babaranmu ya samu tuwa ta zan hutu. Haka dai Allahu ya yi ikon shi gwanin ƙudura ta bara, komai ya nufaci zai yiwu babu tsimi ko dubara, ba mai canja abin da ya tsara ko ya yi masa gyara, ya yi alƙawalin halittu sai sun zamba ko guda saura. Rasuwar babanmu ran Alhamis an waye gari da ita, aka sanya jana'iza tasa karfe 11 za a yi ta. Lokaci yayi al'umma sun tattaru duka maza da mata, alasa gatan da aka yi wa gawarsa a yi wa gawa. Mun yi rashi ba ɗan kalilan ba, na rashin abban magata na, don imamul anbiya babaranmu ya samu tuwa ta zan hutu. Domin kuma al'umma ne ko ta ina sun zo da dama, unguwa duka ta cika hakanan makabarta yin faɗa ma. Daga fito alhaji aka mai sallah sai na fara kyarma, na ga an ɗauke shi za a da shi makabarta za mu taimu ma. Sanda duk na dubu gawa ta sai na kuka zuci, in na tuna yadda ya yi hidima gare mu cikin karamci. Bangare ɗaya sai
ya sa mutuwa ta zama hutu. Alhaji yaron su ya bar 'ya'yan shi 32, mata da maza dukkanin mu kan addinin na biyu. Ma'ana dukkanmu musulmai ne turbar sarkin Aliyu, sai guda ɗaya wanda ya rasu sai suna ya bari ya zama sayu. Alhamdulillah na gode ma ilahu sarki mai tasarifin abin da ya so a cikin kudura da mulki. Tsiran Allah gami da aminci kara kuma aiki sayyidul kullil ibadillah na wajen taska da mu na ciki. Mun yi rashi ba dan galilan ba, na rashin abban magata na dan imamul anbiya babaran ya sa mutuwa ta zama hutu. Sayyidi Muhammadu sani gyare rabu ya taimaka ma, abinda kake yi man koyaushe dole na jinjina ma. Da Abubakar Jalu amana ta ne kunji shi ma, Rabbana ya tsaya maku alfarmar baban na faɗin ma. Mun yi rashi ba ɗan kalilan ba, da rashin abban mugata na dan imamul anbiya baba rabbi ya sa mutuwa ta zama. Mun yi rashi ba dan galilan ba, na rashin